Sarauniya TV, tashar al'umma. Yeah, Ismaila Dambara Suje. Wayo Nijar kasa ta ce a gare ni da masoyana. Kowa ya gane zance na da nufina, kowa ya shaida. Nijar akwai zama na lafiya da rikona mana. An yi muran zama na lafiya ba da tsangwama kowa ba. Mu 'yan Nijar ne muke bida, mu nema da kanmu. Mu Hausawa 'yan Nijar ne, ga wanka ga tsafta. Saka ga yaro ko dan karami da iPhone, ba iPhone. Ba ma rikon sis sai dai ɗinki ko kuma mu ce ai mu ne ke bida muke samu. Mu roƙi Allah wanda ya yi mu ya ƙara ba mu, mu rike iyaye da kanne a gare mu. Nijar ƙasa ta ce kowa ya gane. Muke nomawa muke shukawa, Allah ne ke ba mu ruwa har mu shuka, mu noma mu sha kuma a ciki namu. Ko gane nufina Ismaila dan baba Asuje, dan baba Asuje ne mai waka kowa ya gane. Munafuki ka kauce daga bayana. Ai Allah ne ya ban dama da basira, ko an ce ba a sona iyaye na su suna sona da yan uwana da masoyana. Na kanne a gare ni masu bani kulawa. Na Allah da Adam gargayen munafunci, menene rayuwa ta yanzu, menene za ka samu dan ka yi munafunci. Mu 'yan Nijar ne Allah ke bamu, shi ke zancen mu, shi ke gane roƙon mu. Kullum da safiya dare da maraice sai mun yi sallah mun roƙe shi da shi ke bamu ko da wani lokaci. In mun gaza shi ke taimakon mu. 'Yan Nijar da mai tura Asuje zani, inda masoyana da abokanai na masu son gaye. 'Yan Nijar mu ne waka, mu ne tako, kowa ma ya gane haka. Balle mu Asudawa an shaida ko cikin 100 mu ne na ɗaya. Ba a san mu, ba a san aga mu da saye. Farko munafukai ina za ku kai mu ni Ismaila Asuje.